san ki ba za na daina ba, kuma ba za na fasa ba. Mai nema na san ba zai rasa samu ba, hannun kyauta ba zai yi wani maida ba. Kin bani so na karba, ta mace kewa kin karba. Kalamai na soyayya garin ba za su kare ba, inda akwai kiyin biyata sai na bace sarauniyata. Na tsinci kai cikin nishadi a sanadin tauraruwa, na ji ashe so da daɗi ta kano nan yar uwa. Da sawu sai na je maraɗi domin a bani ke yar uwa. Na ɗau alkahur da ki zan zama garkuwa, baki dukkanin kulawa. Soyayya ne da ke zan zauna, na ɗauniya zan rike ki amana. Zainab mai tarbiya mai kyau na hali gaba ɗaya, tana da alkunya fushi ko ba ta yi ko ɗaya. Kyakkyawa ce domin kwana tantance, lalle na yi dace da ni ake kwatance, wai tsakani na da ke alkhairi ne. Zainab, Zainab.